ki gwanin iyawa mai bani ko da yaushe Allah baya gazawa ka bani hikima ya Allah game da baiwa ni rima auden lawaka adab take Rasulu annabina katimun nabi wa imamul mursalina manzo muhammadu katam mutam makka da madina abul batul manzo inwa da sanye mai da dakta giwa honorable muhammad dan majali sarja yanki shi da sai kai zaki in ne kuka yan yare yare sai su kwanta domin abin da girma haka rabbi ya hukunta honorable muhammad sai ka saurar da ka dan yanke shi da roƙon mu kawai Allah ya baka dinan din muna nan inuwar kake musai kai mai da dakta giwa honorable muhammad dan majali sarja yanke shi da sai kai duk mai fushi da kai a yanke shi da yayi hauka koda ya kika a gidan sa kana da ƙuri'arka koda ƴaƴansa sun ki ka matansa za su yi ka honorable kajira mai da dakta giwa honorable muhammad dan majali sarja yanki shi da sai kai kudai mata samu na sai tallayin kajiwa dan majali sarja hatinin mun bi dakta giwa 2019 a yanki shi da memba sai giwa dukin biyan bukatu da kai ake Okay, we can.
sai kai.